shi ba furshi da damina auno kabar ikhlasi a begen nabiyan amino Muhammadu harisun alaikum Muhammadu ban haɗa kowa da shi ba Ya Muhammadu mai gaskiya masoyin Allah murabba Salatu salamu alaihi da Allah baiti Muhammad Ka yarda gun sahabbai da sun bi najati Muhammad Da tabi'ina su gaba ɗai ulil darajati Muhammad Jilani da shehi Tijjani da Shek Usman bambari ba Allah da girma da lada ga malan sambo waliyan Allah dan ashafa da yayi wa hubu da Shek Barhama masoyin nabiyan Habibu Muhammadu ina kaunar su har abada ba zai yabo babu su ba Ya Muhammadu mai gaskiya masoyin Allah murabba Assalamu alaikum masoya Habibullahi Muhammadu da awwalina ku na kofa bihamdillahi Muhammadu kasida zayyo na gaira khairu khalqillahi Muhammadu ya malumma idan nai kure ku gyara ku duba Muhammadu mai gaskiya masoyin Allah murabba kuma ne da ilimi ko ban iya ba za ni faɗe shi Muhammadu ko da ni dai ne ko dandali sai na yi yabon shi Muhammadu masoya nura ko ba kiɗa ku samun amshi Muhammadu na gaida rasulu madogara ba daɗin Allah rabba Ya Muhammadu mai gaskiya masoyin Allah murabba ku bar ni na gaida mai isa gun Allah Muhammadu ina ma ni ne bawan sakaice wai ni Allah Muhammadu ina ma na zo a lokacin sa manzon Allah Muhammadu kai duk da hakan na yi godiya ina al'ummar sababa Ya Muhammadu mai gaskiya masoyin Allah murabba Ina mai ciwo ga maganin sa ba wani sai ko Muhammad Ina matalauci ga arzikin da baka
abun bi hujja Muhammadu mijin su Khadija almukutare nura siraja Muhammadu hasken Allah